UMP Production. Farko sallama mutuncin bako ce, yau mun zo gidan bikin nan a takaice. Amarya da ango mun gane kun yo dace, soyayya ta ku ta zaman tori bace. Aisha ce amarya mun ce kin dace, Muhammad Sirajin mai Allah ka zama ango. Mun yi farin ciki da auren soyayya, lokacin rabbi shi yayo nunawa. Abin alkhairi shi ake wasan barka, Muhammad Aisha a yau sai dai barka. Idan auren ku za mu kai ku ba shakka, kama na mutunci muke so ku yi ɗauka. Ku sanya kula da juriya za mu yi barka, kumar da juna tarbiyya kuninka. Amana ko riƙe ta mun san kunninka, zaman ku a lafiya shine zai kira damuwa. Zallar baitika ni zanyo wa amarya, kin shiga kin bar ƙawayenki a baya. In suka zo ganin ki girka musu taliya, Aisha ce ya baiwa sarauniya. Tsaftace ko ina in ya zo ya yi dariya, Muhammad Siraja ka yi dace da gimbiya. Adana Aisha shine burin yan uwa, sakon ta'aziyya shi muke yi gaba ɗaya. Rabbi jikan uban amarya mai gaskiya, margaye Muhammad ka ishi gidanka na gaskiya. Rahama Allah ya yi maka ka gina gaskiya, mu gaida uwar amarya mai halin kirki. Sai mu duka don mu samu albarka taki. Allah ya ƙara lafiya a gare ki, yalle na amarya gaisuwa ta zan miƙa. Anti Shafa da Anti Zarfa na murna, Anti Fitau da Anti Maryam na murna. Fa'iza ita ma tana yi muku murna, yayye maza su ma suna yi muku barka. Yaya Jamilu mun ga ka nuna farin ciki, yaya Mujittafa kai ma ka yi farin ciki. Yaya Kamal da Nura duk sun yi farin ciki, yaya Habu tabbas kai ma ka yi farin ciki. Ƙawaye na amarya su ne zan sanya, Fatima ce, Fatima ce, Fatima ni da ke nake alfahari. Ka ji ƙawar amarya mai kyan ƙudiri, mai tafiya tana rabon alkhairi. Fatima ce ta ce da ni na yi waƙa, Zainab Aisha kuma dole ku taka. Kun yi ƙoƙarin da za a yi muku barka. Ki ku ki rausaya Aisha yau bikinki ne, ayi mun zo muna ta murna. A'a, aha. Yan Abubakar Mix.